Assalamu alaikum warahmatullah. Za mu ɗan yi bidiyo yadda mutum zai ga ko ya samu airdrop na Snowy Injective da aka yi nan ko bai samu ba. Da farko za ka buɗe Kepler wallet naka kenan, wanda ana da shi muka yi amfani. Yawwa, idan ka buɗe Kepler wallet naka, ga wannan nan gurin browser nan, sai ka shiga browser. Idan ka shiga browser sai ka taɓa wannan gurin. Yawwa, idan ya buɗe sai ka scrolling ka nemo Injective. In ka zo kan Injective ɗin nan sai ka danna shi, sai ka ɗan jira ya buɗe kenan. Yawwa, idan ya buɗe maka sai ka zo nan wajen, wannan wajen gashi nan. Ni nawa na riga na yi connecting wallet, amma kai za ka taɓa wajen sai zai nuna maka wallet su MetaMask da sauran, sai ka zaɓi Kepler, wallet. Idan ya nuno ma nan wajen sai ka taɓa menu ɗin nan, wannan menu sai ka taɓa shi. Yawwa, in ka taɓa shi gashi nan ya nuno mana dashboard ko, sai ka taɓa wannan wallet ɗin. In ka taɓa wallet, in ya buɗe sai ka yi scrolling ƙasa. Kun gani yanzu gashi nan mu sun ba mu da asset naka. Ka gani Injective balance, ga nan Snowy ɗin gashi nan sun ba mu guda 121 kenan. So ta haka ne za ka ga balance naka guda nawa suka ba.